kiɗin matawalle baridan ƙasar Hausa uban su Bello mai ban tsoro. Da kaji tambora na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin shatiman daular mujajari sai taro kai ruwa da kada mauna maganin waida. Fada ma bani ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu gajara na cine. Saboda diya da yaro ya girma in yaro ne kuma diya da ya kabi da kai. Masu kallon mu barkanmu da haka, a halin yanzu muna a babban asibitin a karamar hukumar talatin mahura ta jihar Zamfara, inda za mu kawo muku kai tsaye yadda ake duba marasa lafiya masu matsalolin idanu daban-daban a wannan asibiti, wanda wannan na daga cikin yunkurin gwamnan jihar Zamfara, gwamna Bello Muhammad Matawallan Maradun bardan kasar Hausa Shattiman daular Usmaniya na tallafa ma al'ummarsa ta bangarora da dama, wanda a wannan rana wannan shiri ya zo a wannan karamar hukumar mulki, wanda tun harkon fara shirin an fara shi ne a karamar hukumar mulkin Gusau, a inda an ka kaddamar da wannan shiri, wanda alhamdulillah a can an yi yunkurin diba marasa lafiya musamman masu matsalar ido, wanda an yi shela da yi kuwa cewa duk wani mai wata matsala to ya zo domin a diba idonsa, domin a ga matsalar da yake fama da ita tare da yi mai aiki, wanda wannan tawaga ƙarƙashin jagorancin Dr. Kamal ta shahi bangarora da dama masu kula da kiwon lafiya, musamman abin da shahi idanu, wanda za a fara auna ka a ga irin matsalar da kake fama da ita, daga nan ne sai a zo wurin masana domin a yi ma aiki a ijiyarka, a baka magani da kuma gilashi wanda za ka rinka sa kana amfani da shi kafin ganin ka ya daidaita. Wannan dai aiki kai tsaye aiki ne wanda gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallan Maradun ta ɗauki nauyi, wanda bayan an yi a hedikwatar ƙaramin hukumar mulkin Gusau an ƙare da yankin Zamfara tsakiya, yanzu kuma ana a wannan yanki na Zamfara ta arewa, wanda a ƙaramin hukumar mulki talatin mahara, wanda an yi tun jiya kenan ranar 23 ga watan tara shekara ta 2022, wanda yau ma a ranar asabar ana ci gaba da aikin. Waɗannan mutane su ne mutanen da an kai ma aiki jiya, an ba su gilas ɗinsu domin dama an riga an ba su magani. Wannan aiki dai ka cokan dukkaninsa a gwamnatin jihar Zamfara ce ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallan Maradun ya ta ɗauki nauyinsa, wanda a halin yanzu za mu zanta da shi a jagoran waɗannan tawaga a Dr. Kamal, wanda za mu jirga bakinsa akan ya aikin ke gudana. Da farko za ka fara gabatar da sunanka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ta tabbata ga Allah ubangiji tsara. Allah ubangiji komai mai kowa. Alhamdulillah, sunana da Kamal ne in charge of Vision Savers Aikin. Wannan Vision Savers yana nuna masu saving, masu taimakawa wajen gani ya shine sunan kamfani. Alhamdulillah, a matsayinmu wanda mu likitoci mun zo jihar Zamfara tare da ministry na local government da haɗin gwiwa na state government da na ministry of local government da chairmomi na local government aka haɗa wannan program. Za a zo a taimakawa al'umma, suna cikin matsaloli da dama, amma alhamdulillahi mun zo kamar yadda shi masu
kyamara ya zo yanzu yana ta media sun suna ta doka sun ga zahiri abubuwan da ake. To alhamdulillah dama wannan abubuwan da suka damu matsaloli yawan mutane wanda suka kai wurin su shekaru to suna fama da wannan matsaloli. Alhamdulillah haɗin gwiwa da na state government muka zo muka ba su shawara kan cewa mutane suna cikin matsaloli wanda ya kamata a tafi. Alhamdulillah an zo kuma kiyashin mutum 14,000 aka ɗauka zayewa jihar Zamfara gabaki. Mun yi central zone sannan kuma yanzu mun zo zone na mafara, to zone na wajen bangaren gwamna. Mafara ta yamma ke. Mafara ta yamma. Nan muke Zamfara ta yamma local government guda 6. Akwai Anka, Bukuru, Gumi, Mafara, Maradun, da Bakura. Local government 6. Kowane local government ana yi aiki kamar yadda kuka gani aka ɗauka. Kuma alhamdulillah likitoci ma can suka kwana ma suna yi. To alhamdulillah mu kullum a rayuwarmu ba a iya biyan mutum har ya kawo maka gani ga ido. To don haka mu kullum mun fito ne don a taimaka al'umma ba wani abu ba iya biyan likita. Don haka muna yi wa gwamnatin Matawalle da His Excellency Matawalle muna yi masa godiya gaskiya da ya ba da haɗin kai a zo a taimaka al'umma. Mutane suna cikin matsaloli wanda yanzu mai girma gwamna ya ce duk wanda ya kamata a yi masa aiki kyauta a zuwa yi masa. Yanzu idan ka tashi za ka je irin su eye center tafiyan ma yanzu wahala yake. Ka ce za ka je Sokoto, ka ce za ka je Kano. To alhamdulillah mai girma gwamna ya ce kowa insha Allah a jihar Zamfara ba za a kara samun wani makaho. Kuma muna ba da goyon baya. Kuma wannan al'amari gaskiya shawarar da nake bada wannan namba din da aka ce a yi yafi haka. Don idan aka ce a yi wa kowane local government mutum 800 sai ka ga mutum ma 1,500 ko 2,000 ya fita. So da yawa yanzu gashi nan namba din ya fi haka. Don haka ina kira ga mai girma gwamna mai tausayi ya kara duba a cikin wannan harka a kara abbasa buɗa shi a kara taimaka mutane. Wannan shine dai abubuwa kamar abubuwan da muke gudanar da su a nan. Akwai masu fama da yana wanda ba sa gani duka gashi nan ana yi. Sannan akwai wanda ba sa gani karatu alkur'ani ko kuma ganin nesa, zaga yaro karami sai an kai shi class ba zai iya yin karatu ba sai an dawo da shi. Duk mun zo kuma mun ba su kuma kowa yana jin daɗi kuma na alhamdulillah. Mutane jiya yau da safe idan da a ce mutum zai so addu'o'i kawai ake ɗauka kamar jajiberi ne, kowa yana murna kuma kowa yana jin daɗi. Don haka wannan abu a ci gaba da yinsa shine zai kawo ga tausayawa ga al'umma da kuma za a samu mutum ya je ya samu likita a har gidansa. Wannan yana da kyau a ci gaba da yi. Kuma yana kira ga masu hannu da shuni ko ba gwamnati ba, su masu foundation ko wayansu masu hali, su ma ina kira gare su taimakawa irin wannan abun. Ba za a ce gwamnati kaɗai ba, abun yana da yawa. Don haka mu muna fata alheri duk wanda ya zo nan Allah ya da. Akwai kuma wanda ake ba su magunguna wanda suna da cututtuka kala irin su allergy, irin su trachoma, irin su wayansu cututtuka na idanu da yawa. Don cututtuka idanu ba iya kirgan su, duk an zo da su kuma a gabanka ne mai jarida yana gani an ba su. Don haka wannan al'amari gaskiya al'amari ne mai kyau wanda za a yi wa mai girma gwamna addu'a. Allah saka masa da alheri, Allah ya taimake shi, Allah biya masa bukatunsa, Allah sa duk abin da ya nema. Don wannan abun da ya yi wallahi har ga Allah ba za a iya biya. A ce mutum 7,000 ko 10,000 wanda ba sa gani a yi musu aiki suna gani. Wannan abu is achievement. Duk abin da za a yi wannan bayan shi ne. Don ko mutum yana da kuɗi yau baya gani ba zai yi daɗin rayuwarsa. Amma yau gashi bayan Allah sun yadda sanduna, wayansu ma sun ce za su kai wa mai girma gwamna, za mu tattara sanduna mu kai masa.
wato ya cire ma hope, ya cire hope ma kan cewa zai dawo da idonsa, amma Allah ya kawo wani lokaci, cikin lokacin kankani ido ya bude kuma yana jin daɗi, yana murna. To ne ya haka, to haka muna yi wa mai girma gwamna godiya. Kenan in na fahimce ka, duk matsalar da mutum ya zo da ita ta ido anan za ku riba shi. Insha Allah idan muka gani ba za mu iya yin sa ba, muna rifarin zuwa National Eye Center ko kuma Udud na Sokoto ko kuma a Eye Center na Zamfara. Akwai wani wuri Eye Center likitoci suna zuwa amma ba kullum ba, lokaci muna rifarin, ko kuma mu ce tafi Kano ko Murtala ko wani dai wuri wanda idanu ake kula da su. Wannan duka muna yi insha Allah. To ganin cewa idan sun zo da matsalolin su, ko akwai wasu injimin wayar kuka amfani da su wajen diba matsalar mutum? Ai duk wanda ya zo muna da kayan aiki. Ai kafin ka zo za a auna ka, za a tambaye ka me matsalanka, sannan likita zai gane maka me matsalanka, kuma insha Allah duk matsala, wato department din kaman guda uku ne, bangarori kaman wuri uku. Ana ba da magani idan aka gani cewa yana za a cire maka, kuma za a tura ka a je a gwada jininka, a gwada shuganka, a gani cewa baka da wayannan abubuwan duka, sannan shine za a dauke ka a kai ka wurin tiyata. Kuma likitoci suna jira da ka zo kawai za a duba ka kuma a yi maka. Kuma in kana da lalura dole za a baka lokaci a ce ka yi hankuri ko wani abu, amma duk abin da muka zo da shi, duk wayannan abubuwa ai ina gani ka shiga, kuma za ka nuna wa al'umma a duniya cewa gashi ka shiga wurare daban-daban kuma ka nuna musu. A ganin cewa yawanci matsalar ido akwai gilashi da ake ba mutane na sawa ga idanu, to ko akwai wani tanadi da kun kai na cewa ku ba su gilashi bayan sun ƙara masa aiki don sai ta ganin su? Yawwa, ai wannan gilashin da ake badawa, wannan bakin glass yana reflecting kamar haske. Wani idan aka bude masa ido ko kuma aka cire mai yana, baya son haske a lokacin. To wannan glass din da kuma kura ko datti ko wani abu, ka gane, to irin wannan abubuwan ne da hayaki da sauransu, su ne yake taimaka masa har idonsa ya dawo daidai kamar yadda yake. Kuma tun daga gilashin hakkomi kyauta aka yi ne? Duk abin da aka yi daga kati kyauta ne, magani kyauta ne, glass kyauta ne. Iya abin da mai girma gwamna ya ce a zo kawai ka kawo kanka wurin center, kuma an sauwakawa al'umma. Duk kowane local government, duk da cewa insecurity issue gashi na, amma ana zuwa kuma ana taimaka, kuma muna addu'a kafin mu zo, don mun zo ne don mu taimaki bayan Allah. Shi yasa muke kokari duk inda yanzu a yadda ake mafara, to ana yi a Gumi, ana yi a Bukui, duk inda aka ce ma ba a shiga, mun yi tawakkali, Allah ya kai mu kuma muna yi, kuma insha Allah za mu fito lafiya mu dawo lafiya. Kuma don wannan abu taimakawa, don in ba a taimaka matsala ai ba za su samu. Wannan shine bayani. Masha Allah. Don haka ina ma kowa fata alheri, duk wanda ya zo nan Allah ya bashi lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kara mana lafiya. Su mai girma gwamnati kuma Allah biya masa bukata, da shi da ciyaman na local government da Ministry of Health da suka tsaya suka ba mu wuraren da muka zo muka yi aiki. Don haka muna yi wa kowa fata alheri. Assalamu alaikum. Mun gama zanta da shi Dr. Kamal, yanzu kuma za mu zanta da su waɗannan mutane da sun ka amfana da wannan tallafi ƙarƙashin jagorancin gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallan Maradun, mu jiya daga bakin su ya an ka masu aikin, sannan kuma shin sun ma ba da kuɗi yayin masu aikin ko kuma yaya. Sannan yawanci wasu na, musamman za mu ji kuma shin ana unhwani, ana la'akari da jam'iyya wajen yi ma mutum, ko kuma a ce sai na da gata kafin a mai aikin. Duk za mu ji haka a zanta da za mu yi da mutanen da sun ka amfana da nan shi. Sunana Muhammadu Dandije, Gajira Murai, Talatan Mafara. To ga ka a wannan asibiti, me ya kawo ka? Matsalar idanu ta kawo ni. To ka samu amma aikin ko za a insha Allahu da iko ne ainihin aiki, kuma insha Allahu ina ganin na samu nasara aikin nan insha Allah, kuma ba a ci ni ko biyar ba. Yaushe an kama aikin? Jiya na same shi da karfe 9 insha Allah na dare. To yanzu ka fara samun sauki? Insha Allah na samu sauki. Ga ka har da gilas? Na sa gilas, an ce kowa ya sa gilas. Ok, dus nawa ka sai gilas ɗin? To ni kan ɗan dai bani, ga magani ga hannuna, kuma dai na dai gani cikin ikon Allah kyauta.
Ok, to waye dauke nauyin aikin? Mai girma gwamna, an tabbata mana mai girma gwamna ya turo a yi muna aikin nan kyauta, kuma mun ji daɗi. Yanzu da mun aje ƙuri'u sun ɓace saboda ba mu gani, yanzu kuma mu za mu ɗauko su inda mun ka aje muna gani, suna nan daram. Da fatar Allah shi kai mai girma gwamna inda ya kaso, duniya da lahira. Wannan taimako da ya yi Allah shi taimake shi, kuma mu ma muna son da duniyar da lahirar Allah shi ba mu gwargwadon abin da muka yi harkokin yau da gobe. Lalle in Allah ya so mun gode kwarai, muna mai fatan alheri 100% da ikon Allah. Alhamdulillah. To wa mai sunanka? Sunana Mani Isa, matusgido ka gwamnatin Mafara. To ga ka mun ganka wannan asibiti. Wannan irin alheri da mai girma gwamna Matawalle yi, Allah shi kara taimakon shi da nasara. Dama mu muna ganin daraja shi, Allah kara mai daraja. Haka da ya yi kokari. Ga wannan aikin da an kama ku, shin ko an yi bincike jam'iyyar da mutum ka yi ko wani abu? Ba a yi binciken jam'iyyar da mutum ka yi ba. Mai girma gwamna da ya ce to kowa a taimaki kowa a yi mishi wannan aiki. Akwai wanda in ya zo na aka cewa ba a mai? Babu wanda ya zauna wanda aka ce ba a yi mai, kowa an wa. Kuma kowa na mai girma gwamna ne, kowa kuma kowa duk mun gode, kuma kwabo ba a sa ga kowa na ko da kati ba, ko da kati babu wanda ya bada kuɗi. Allah shi kara mai daraja, Allah kara ba shi nasara 100%. Amin. Allah shi kara ba shi iko mai adalci. To amin sama mai to wa farko mai sunanka? Sama'il ɗin kamushu, Talata Muhammad Makera. To masha Allah baba, mun ganka da wannan asibiti. A mi ka zo yi? Zo a mi gyaran idanu. To an yi ko kuma za a yi? An yi. To ya an kai abun? Kuma mun ga hasken abun. Me kun ka bayar? Ba ko kawo ba. To ganin cewa a gwamnatin jihar Zamfara ƙarshen jagoranci da Bello Muhammad Maradun ta ɗauki na wannan aikin, ya an ka kasance wurin zaɓo ko cewa an kai kowa ya zo ko kuma cewa an kai ɗan APC ya zo ko kuma? A'a, muna ji daɗin zamanin an ka ci ka tukka mai so ya zo a yi mai gyara. To shi ne mun ka amso mun ka ta wurin yanga, kuma na roƙon Allah mai sarauta ya ƙara ma gwamna ƙarfin wanga mulki da Allah ba shi, kuma mu da an kawa Allah ya taimake da lahiya ba mu sauƙin wanga harka. Muna godiya, Allah ya sauƙa. Mun gode gwamna, mun gode, Allah ya tuwa maka asiri. Mun gode, Allah ta ma ya ka riko, Allah sa da yawancin rai. Mun gode kwarai, Allah saka da alheri. Ku ko waɗanga mataimaka ne, Allah shi maku albarka. Amin sun mayan baba. Ga ki mun ganki a wannan asibitin, a mikin ka zo yi? Gyaran ido. To ko an samu yin mama gyaran idon? An yi gyara. To nawa kin ka bai an kama kiyawa? Ko sisi. To ya an kai an kama ke shi ko sisi? Cewa an kai ke zo a maki ko kuma ya? To mai girma gwamna ya ce duk mai matsala ido ya to ya taimaka mai. Ok, cewa yi kuwa an kai a cikin gari duk mai bukata ya zuwa mai? To Allah da ya saka mai da alheri. Kuma Allah shi ba mu lahiya. Amin sun mama, Allah ba ki Allah ba ku lahiya. Mama mi sunanki? Sunana Zainab Usman. To ga ki mai skoki a wannan asibiti, me kin ka zo yi? Gyaran injiya. To ko an samu nasarar yin gyaran? An samu nasarar yi. Yaushe an kai gyaran? Jiya. To ya an kai an kama ki gyaran? Nawa kin ka bai an kama ki? Ko sisi. To wurin yi maku gyara an nemi cewa kila menene jam'iyyar ki? Ba ce ba. Ok, kowa zo kenan ne. Kowa zo dai an yi sadaka saboda Allah da Annabi. To wace godiya zaki ga shi mai gida gwamnati? Allah sa ai yayi lahiya a gama lahiya. In uwaye ne na Allah sa su gama lahiya, in kuma ba suna Allah ka ji kansu da rahama. Da kowa da duk sauran mutane ma'aikata Allah shi biya. Allah shi biya, Allah saka da alheri. Allah sa ai yayi lahiya a gama lahiya.